Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. ‘Yan uwa, a wannan bidiyon zamu bayani akan wani abu da ake kiran shi address plus, that is plus address. To wannan bidiyon zamu yi muku bayani ba sai mutum ya sake buɗe wani email ba. Misali ina da email kwaya ɗaya, to ba a buƙatar cewa na je na sake buɗe wasu email akan wayana na ta amfani da su. Zan iya amfani da plus address na seta duk wani abun da na ga dama na seta. Misali email ɗina ɗaya ne, zan yi login a different social media account, sannan kuma ina so in yi amfani da wannan email ɗin ne, to zan yi amfani da plus address. Idan na yi amfani da plus address, email ɗaya ne kuma zan buɗe account ko da sun kai 50 ne, amma zan yi using plus. A cikin bidiyon za mu nuna muku yadda ake seta plus address. Yawwa, barkamu da dawowa. To amma kafin mu fara bidiyon, ya kamata ku je kan YouTube ku yi searching na Fast Network, sannan ku danna subscribing domin samun ƙwarin gwiwan kawo muku bidiyo da cikin girma. To ku biyo mu a cikin bidiyon. To kamar yadda muka gaya muku cewa zan yi amfani da plus address mu buɗe kowane irin account ne da email ɗaya, kuma duk saƙon zai shigo cikin email ɗin. To alal misali kamar ina so in buɗe Facebook account ne, amma kuma ana amfani da email. To email ɗin misali ina so in buɗe account 10 ne, ina so in buɗe a Facebook. To misali zan iya sa Fast Network plus Facebook at gmail.com. To idan na sa saƙon zai shigo cikin asalin email address nawa na fastnetwork@gmail.com. To wannan shine amfani da plus address. Sannan zaka iya sa misali zaka iya sa Fast Network, sai ka sa plus, sai ka sa Twitter, sannan sai ka sa @gmail.com. Duka zai shigo cikin wannan email ɗinka da ka buɗe kwaya ɗayan nan. To kaga kenan idan zaka yi login cikin abubuwa a cikin application da yawa, to ba sai ka je kai ta buɗe email ba. Abinda zaka yi amfani da shi shine idan ka je ka zaka sa plus, sai ka sa abinda zaka buɗe, misali Twitter, misali TikTok, zaka sa email ɗinka, misali Fast Network ne, zaka sa Fast Network, sai ka sa plus tiktok@gmail.com. to zaka buɗe still kuma misali kaman zaka buɗe misali kaman abubuwa ne kaman makaranta da wasu abu ne, to amma zaka yi amfani da wannan email ɗin. To misali yansa ina da makaranta na technology, sannan kuma ina da makaranta na health kiwon lafiya, to zan yi amfani da wannan email yansa Fast Network plus technology@gmail.com. to sakon zai shigo cikin Fast network@gmail.com. sannan kuma zan iya amfani in sa Fast Network a wancan makarantar kiwon lafiya kenan, sai yi amfani da Fast Network plus healthcare. Zan iya sa Fast Network plus healthcare, sannan ya isa a gmail.com. to wannan duk sakon da aka turo wannan abin da zai shigo cikin wannan email din. To gashi nan wannan shine abin da ake nufi da plus address. To a takaice shi email ta koya zaka iya juya shi. To wannan shine a takaice. Kasance da wannan channel din, sannan ku danna subscribing. Insha Allah za ku kalli abubuwa masu amfani daban-daban, wadda ƙananan abubuwa ne sun gagara mutane da yawa. To idan ka shigo cikin channel din za ka gani, za a ma ƙarin bayani kuma ta Hausa. To ku biyo mu kuma na subscribing. Mun gode, ku yi following page mu na Facebook, sannan kuma ku yi sharing na abubuwan mu. Mun gode.